Yana mai yake cin duniya. Cin duniya kuma? Me aka yi maka? Na ga san tare da wani a wasu, kuma na san ka san na ga. Hey, Mr. Kana kallo na ba za ka zo bane? Ina ji. In duke sa mashi yaje duk abin da ya ga dama zai yaje. Ke da kasar Allah. Ai tana kira ka zan mu shi ki danne ne kwata ki bashi. Ke wai kike kike aure na gurin aure ki. Dan na miki laifi ne ki ga mu wallahi ba na son gaban nan da ke. Allah ya gani a cikin raina ba. Dakata malama. Dakata. Wani ke faruwa? Ba talaka ba ne? Ni a ciki. Kuce kansu. Kuna walar da kanku ne. Da ma ka bari ba za ku tuba gano inda muke ba. Amma ina ganin ka fi so ka zaman kashe ɗanka. FANSAR WAYE zai dinga zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Royal City TV.